Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kai gayu. Kai gayu. Gayu wai dan botik nan da ake shiga ma dan gayu ba ku ai zauna kuna ba. Wai dama kana ne wai ka zama haka ka zama sai da Allah. Ni yanzu kai maka. Wai ku yanzu to taya mace ta kula ku taya mace ta kula ku aka ba wani boss din ba wani gayu. Ai ku zama sai kamata mallam ku hana cikin ku ka iya ba ma. Ka ce wani abu. Bari zauna ku ba ku labari ni yanzu mace kai maka ina kiranta ma ko bata sani ba. In ta ji murya ta yanzu a ganta inda nake. Na riga na gama. Abba ma wai yanzu yayi gaske yake nan. Ai boti ne. Abba wannan zamanin in ka samu budurwa sai ka zama sele kamata ka zama dan birni mallam ka ana cikin ka dinka boti iri na ka zama sele a wannan kudin da kake ganin ta fi dubu yanzu wannan Allahu akbar dan Dubai ne ai wata yarinya ce in ga maka da kawai ta turo min shi ta social media WhatsApp ta turo min wannan gilas kaga sele wannan hulan lokaci wannan hular wannan ta Facebook ya fito wannan ta TikTok ya fito murja ce ta turo min wannan hular da kake gani murja saboda iya sele ni Allahu akbar ni na ga sai na gura na zama sai wai irin gaske ne bike nan ina kenan nan dan wasan Hausa nan dan wanka a waje na koyi wanka Allah alaji arashi a wajen ka bari ku ji ni fa yanzu mace ko bata san da ban ta kira ni a waya ko na kira ta in dai ta ji muryata to yanzu aka tashe ko inda nake to ya kare gaisa mutum ya wai yanzu shi kenan duk yan Kano tuma ko ya duk yan mata Kano ko mana guda biyar kaga da momin Gombe da Nafisa Abdullahi da Fati Washa da Ummi Karama da Ummi Rahab ina sa Aisha dani Allahu akbar duk kagan su na kana ce musu arashi mai lokaci ni ne iya wanka na kure yanzu bari in kira muku tarinya a shofara muka da ita ya kai kana zo shofara da mu kana zo shofara da mu ai yanzu Dubai zan fara zuwa ma na wuce level din na kira bari in kira ta bari in kira ta ya ko cikin jakanka sai na shiga bari in kira muku tarinya zi a shofara muka da ita ta ce kwanan nan ba za mu je Dubai Allah arashi ba ku ina kisa ku ta ce ma ya kake za mu je Assalamu alaikum, da nake magana dan Allah. Alaikum baby. Ko ba ki ajina ne baby? Hello. Da wa nake magana? Okay baby, kina magana da masoyinki ne. Kina jina ne? Wani masoyin na daga ciki ai ban gane ka ba. Haba baby, baki gane ni ba masoyinki wanda muka da shekaran jiya nan? Wallahi ban gane ka ba gaskiya. Baby, haba baby baki gane ni ba wanda muka da shofara nan? Baki gane ni ba baby? Kowane kalan maye ne. Jaki wawa da kiki da Allah ni karabu da na wuce ajinka. Hello. Wannan ruwan lamba.